Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode. Magunguna mu masu dawa ba da kariya ko ba gaba akwai ta wannan kamun gudunmuwa to duk inda mutum mari ko duka ko duka mutum ba zai ci abu na fito shi ya to matsalar ka abin da za a yi shi kai sagau kake bukata yanda ko an kawo suka ko wani gangancin duka in hannunsa ya kage haka ayi ya tashi ayi shi ne sauki ya sai tashin kiyama sasagau sagau ba to kamar wannan yawwa to shi za a baka yawwa to na ci yanzu ba wai muga tashin kiyama ba ya za a yi ya sauke hannun a'a magana ka ko sauke hannu kuma wannan ai an sake tambaya ai mun shiga muke bayawa fita ma sai an sake tambaya babu shi kuma ne gaskiya ne ko kai ne ba alaji kai ne shikenan zan haɗe biyu to amma wanda duk ya gangancin kawo maka suka in yi haka gaya ma shi fa da dawa sai tashin kiyama sai dai in kai ne kace masa sauke gara sai sauke gagara kwarai kuwa sauke gara gagara sannan zai samu sauki ya sauke hannun to shikenan to a hada shine sanu to zan je daki yanzu zan dauko maka magani yawa kwarai to da hada ai shi isa in na ga magani ko a ina ne ban sai kuwa gaskiya yanzu wannan kaga sassaƙen tumfafiya ne ai inda shi ɗayan aljanu ba sa zuwa na iyayen ma mun bakar wasu to wannan yana albashi ka wannan shi to sallame ka to godiya nake yawa ana zaka bari ina zuwa alaji za ka yi da kai nan baya kowa ya san ai na sani yawa na sani to duk da ce ka yi to kai kawai alaji zaman ka fa nake yi duk abin da kace min ne kaga ban yi ba to sai in ce kai shiga wuta kai ko wutan kace shiga zan fada idan Allah ya fito to kai kuma ya same ka tsoro wani ya same ka zan sallame ka yanzu nan to shikenan ka gane ko shikenan ina zuwa to inu alaji marani alaji bani kuma kamar ya ce kamar wannan hanna tanna yaro ya sha chafi duk abin da ya faru to kar ka ji tsoro alaji lokacin da nake dambe na da mutum ya faɗi baya tashi kamar da kace mari kai mari alaji kai sai ta karawa su ka daga to inu ga ai na ga maka alaji hannun da ya fi sata cin kabari inu na ga maka alaji za a kara ne to alaji wai samun ruwan wanke kunci na samun ruwan wanke kunci na alaji dan kara mana ka fada yace da kai alhamdulillah Allah ya ci da ni mari boshe action ya hat boshe ka tuwa yawo mana to dogale ne to sa bakin ka tauna dogale amma hakan komai da biya komai sa bakin ka tauna bayani ya hat ba dai a sa bakin ka tauna ba sai sa bakin ka tauna hakan tauna to san mu ka tauna tauna shi to ga bayan tauna bari mana sai take a zage so gani haka zage ka tauna to bari mana shoge ba ko sai mai yanzu a zage so gani na zauna
to wannan alaji sha kudin da baka damun da su idan ba haka ba kuwa ɗaya bayan ɗaya na dinka rama na fashi kamar ɗaya na 5,000 ba haka ba mun gaba gaba to ba haka za ka kai ba amma alaji bayani ake wani bai bani bayani ake da kai bayani sai in ma bayani akwai sharaɗai da ƙa'idoji to yauwa da an bi sai an bayani ka zo da shirɗai to duka mashi ɗaya bari ƙara a'a cikin zai shirɗai ba shi ke da ba to shi ke nan dai to nan na gaya maka kuwa da kuɗi ma kama kuma gaba ɗaya da mamaki kullum sha ya haɗ ban daɗi wallahi dan 85